Yau mutane na kamar da yadda na muku alƙawari zan ɗauki kwana 30 ina koya ma mutane yadda ake color grading cikin davinci Resolve da Hausa. Wannan tutorial ɗin na Arewa ne, only for Arewa, saboda Arewa ba kowa yake iya koya ma mutum abu kai tsaye ba tare da ya biya shi ba. To ni yau na ɗibi lokaci har na tsawon kwana 30 idan ka shiga, sai ka shiga na biyu, sai ka shiga sai ka yi searching ɗin Canon log kamar da dai kuke gani gashi nan mun ɗora. Sai ka shiga na ƙasa output, sai ka sa Alex 709. To da ka sa Alex 709 insha Allah hotonka za ka ga ya kyau ya yi shafinin ya hito yadda ake buƙata. Bayan ka kammala yawa sai ka zo ka sa Alt S za ka sa Alt S. Idan kuma iPhone ce za ka sa Command S. Amma ni dai gaskiya ba da iPhone nake aiki ba, ina aiki ne da window. Yawa a ci gaba da gashi. Yanzu dai kamar yadda kuke gani ga hotonmu nan na tafiya daidai yadda ya kamata. Kun gani ya yi kyau, nan ba a ma fara color grading ɗin ba, nan dai kawai an yi abin nan ne an sanya color space transform ɗin nan wato CST. Yawa ga su nan 1, 2, 3, 4, 5. Kowane color ɗin da za ka saka a ciki sai ka creating da node ɗin shi. Akwai waɗanda za ka ga sun yi creating ɗin node guda sun yi color grading ɗin gaba ɗaya ciki. To gaskiya is very wrong, ba daidai ba ne. Duk color ɗin da za ka sa, duk abin da za ka sa, to dole na sai ka yi creating ɗin node. In dai har kana son ya baka abin da kake so cikin quality da kyau da sharp da komai. Yawwa wannan davinci Resolve ɗin da kuke gani fa ba free version ba ce, paid version ce. Yawwa paid version ce. Idan kana buƙata kana iya min magana kai tsaye in tura ma da ita insha Allah, amma fa sai ka biya saboda ni ma biya na yi. Yawwa kamar yadda kuke gani ga mu nan mun shigo gehen primary color wheels. Yawwa ga mu nan ga lift, gamma, gains, offset. To abinda dai za mu using da shi ne yanzu shine za mu using da lift. Za ka ɗan yi ƙasa da shi kaɗan, ka ɗan yi ƙasa da shi kaɗan, baya kenan za ka yi da shi kaɗan baya. Ka ƙare sai ka to duk wanda ka ga ya ma kyau kana iya taɓawa a cikinsu. Yawwa sai mu je na gaba, wato za mu sa yake suna balance kenan. Idan ka ji an ce balance color to ana nufin kenan irin color ɗinka ya yi match. Ka dai gane, ni ban ma sai da zan muku bayani da Hausa ba. Yau duk da dai Bahaushe nake amma dai ban sai da zan muku bayani ne da Hausa ba. Yau kamar yadda kuke gani. Bayan ka kammala wa'innan duka rankatakaf, sai ka zo ka zuƙo hotonka ka gani in hotonka ya ma yadda kake so ya yi kyau tsaf. Yawwa sai mu shiga sai ka abin nan sai ka choosing ɗin me yake suna note guda. Na faɗa ma duk abin da za ka yi fa in A za ka sa a cikin wannan abin nan sai ka creating ɗin note. Yanzu za mu gyara fuskarta kamar yadda kuke gani fuskarta dai ga ta nan dai ta ɗan yi abin nan pimples. To muna son mu yi abin nan ɗinta, mu yi grading ɗinta, mu ɗan gyara ta natsu ta yi kyau. Yawwa